a wari ma laifi ne. Dare dan malam. SP Abdullahi Haruna Kiyawa DPRO. Oga, Ogana, oga, Ogana, oga. Ogana. Kai kadai ne mai fasa taro, Ka fito an ce ga faro. kai ne mai kau da macuta. Hey! Wallahi fita shi gudu akwai FC Abdullahi Haruna Kiyawa fa. Ya shigo gari ya kama mutane ka tai. Babu wanda bai kama ba. Kai, SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Na ji labarin ɗan sandan nan fa baya da mutunci fa. Shi ya kama jangul ɗin su baba mai gidan sama. Sun je kidnapping. Shi ya kama jangul ɗin su ɗan kifi. Sun je sata. To gayan nan fa kaga mun muna zuwa zaman jangul shan ka gane ai. To gaskiya na ji an ce gayan nan baya da sauki amma rigirma ne na cin hanci kai ka san abin ka da dan sanda hidima na yagiya ne yana zuwa da mu yage kai da Allah mu ba mu da inshu da shi ka tashi ka bar nan. Wani ɗan sandan ba ruwansa a cin hanci ba. Ba ɗan sandan ɗan rashawa bane ba. Ka dalla fita da shi da Allah. Kinko, Dan sanda abokin ko. ɗan san. Oga kai hakuri akwai kuɗi da mu gama a nan. Ba ruwanmu da cin hanci. Gwamnati tana biyan mu. Mu yaran SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne. Dan aljanna kenan baya cin hanci. Monsa, Ogana, monsa, Ogana, monsa. Ogana, Oga, Ogana, oga, Ogana, oga. Ogana. Ɗan sanda abokin kowa, polis kuma mai alfarma. Ogana, Monsa, Ogana, monsa. A sai bangaro. Oga, Ogana. Shege mai jaki wato raba ta kare maki na an daman gwaro. ISP Abdullahi Haruna Kiyawa mai gyaran tarbiyya ne. Ina baka labari da aka kama mu matso hauro ta nan. Da aka kai mu police station aka kulle SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fito. Kafin a fara ce mana komai na kurkusa na an luguikuta min baki. Sai da jiki ya yi tsami tukunnan na zo ina yalla bai dan Allah ta taimake ni kashi nake ji duk daban da nake ji. Kana ji to da na fito bayan dai mun gama dai wahala dai ga su baba nan suwaye ne yan kidnapping ne yan sara yan waye ne duk an gwamutsa ma sel daya to da aka fito da mu da a tafi da mu kotu shine ka san da ke SP Abdullahi Haruna Kiyawa ba zallan muguntan ya saka a gabansa ba mai tausayi ne he tsaya ci jawabin mu na gwada masa ni kan na tuba na daina shine ba da belin din mu a police station ya bani jari yanzu kan ni kan na aje ta'addanci na har ga Allah na hakura da dabanci na dawo sai da mangwara bare jan kama ɗaya ka sha ma Mai ƙarya baya kula ka. gaskiya ne aikinka, jarinka. Oga, gaskiya na yi wannan fa wannan ya SP Allah ya saka masa alheri kaga yan kidnappers yan fasa kwabri yan fashi duka wannan bawan Allah in suka shigo hannun sai bakon sai yake yi har jari ma kan dauka ya basu to wannan bawan Allah irin su muke so su yawaita a ƙasa kaga yanzu kai da fa kai faɗan sa ya suka ne amma ka zama mutumin kirki sanadiyan wannan bawan Allah ya baka da ya kuma da mangoro kaga irin wannan ai su muke so Allah ya saka masa Allah ya saka masa to dama da dan baka mangwara ne ko amma saboda kai aboki na ne na fasa baka yau ga da wahala to na gode Allah ya saka ka dawo kai kuma ai iskan nan dan ta kama dan uban ina hana iskanci a gari uga daga ina yake dan ubanka ka taso daga gidan ubanka da safan nan ka ce ka zo ka shigo iskanci ko ka shigo da ma yau ba ka shigo iskanci da ma wannan shigo daga gida ne ka zo da mu ka nan kana ce mun ka zo da mu kama kunnan ka ka kama kunnan ka saguyan ka kasa
me na maka? Dan kaniyanka kana tambaya na me kamun. Da sassafen nan ka shigo iskanci kai magana kake da wani. Baka da hankali ne. Tashi kai ma ka koma nan. Bai mu bashi abin da ran bashi ko ya sake mu. Mana haka da ga wata kilo ɗaya nan. Oga. Yaya? Dan samu wani abu ne Shege ai ni da kake kallo na ba dan sanda mai problem bane. In dai da dan samu dama ai ni kaga dukan ku da nayi ta riga ta zo ne amma ai ba da problem. mun gode Dan kwaka da ni ya ta gaisa. wayu ka tira da kan shi ne je ka wayu Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ela ya lau me jaki ne.